mabarnata. Kasan kowace ƙasa haka ne, kowace jiha haka ne. Shegun suna nan duk abin da ake yi suna kallon ku ne. Wai an zo za a yi zaben local government da sauransu duk pointing kawai ake kai za ka rike local government kaza saura ka mana taurin kai. Ko kuma masu kada ƙuri'a na ku zai bi da baya. Duk wanda aka bashi tutan shine chairman. Haka ne ko ba? To kowace ƙasa haka ƙasar take. Miyagun da su suke juya ƙasan suna nan. In suka haɗu suka zauna aka tattauna to abin da aka zarta sai dai ku ga abubuwa suna aiki. Maganin su kawai addu'a. To shi ma annabi Salihu ya gamu da waɗannan mafiyas guda tara shi. وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون فانظروا كيف كان عاقبة مكرهم